Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka da fatan kowa yana lafiya. Kamar dai yadda aka saba wanga su ne fitattun fina-finanmu na yau Lahadi. Lallai sun zama ready ga wanda suke bukata. Akwai Kodimo kamar dai yadda muka sanar da ku. Akwai Makashin Gida, sannan akwai Fuskar Mugu, akwai Damben John Cena, sannan akwai Ruɗu, akwai Asali, akwai Al'ajabi, sannan har da series mai suna Fashin Banki, wanda a kwanaki ma mun tallata muku shi. Lallai film ne mai dogon zango, yana da kyau, ingantaccen film ne gaskiya. Sannan akwai Shugaban Ɓarayi, akwai Ƙwatar Kai. Saboda haka ga masu bukata za ku iya tuntuɓar mu ta lamba tamu, ko ku garzaya a wajen yan downloading. Za ku same su a yau Lahadi insha Allah. Lallai sun zama ready, kar ku bari a baku labari. Sannan muna tura kuma muna da group na VIP, kuna iya tuntuɓar mu ta lamba tamu.